da aiki kuma ya gaji haba ba san kwace haka za ka je ka fara ko Apis baka saba kawai daga yin play ka fara wallahi na sha'aba ka san mu da zanzanar tsaya to ba dai abun gaggawa saboda tabbatarwa gaskiya ne yawa sako mana sauti ka shirya zubo mana shi ya maka gaisuwa anti shafa'atu gunki na miƙa kai anti ruqayya dole na gaida ke anti maryam dole na sa da ke anti rabi'atu na sa da ke anti amina ma dole na gaida ke anti fatima dole na gaida ke tina kwana ya gajiya ina wallahi ba mantuwa ne ba dan Sokoto me ke faruwa kai wanga malamin wallahi ban sa shi cikin wakar ka malamin nan ke wallahi ban sa shi me ke faruwa ne dan Sokoto shi ya taba dawaye min baya lokacin muna aji uku gaskiya ni ma na tuna wallahi ban sa shi gaskiya gargasa shi goma ga dan Sokoto kai hakuri duk wani abu na rayuwa yana kai wallahi ban hankuri da wanga lamarin na rance da Allah aka gama saboda shi ya an wasa hakan ma ta yi ba matsala wallahi an wasa zamu da mun shiga ya dawaye min baya kuma ka ce a zo a sa su wallahi sai dai wani lokaci ne mu saki